maulati. Yau maulidin maulati, yau maulidin maulati. Ashe in muka yi shiru bayani yake maulati, furcin mukogon wasu bulala yake, gun masu ki daga sun ji koke suke maulati. Dan ce faɗin ma kai zance a tike, daga jin hakan ruhi zan barwa yake maulati. Jasadin mu ko zaka ga har juyi yake, sai ya da aka ci abin da daɗi yake maulati. Mun ga musu duka uwa ƙaunar da take, ba ma buƙatar sharhi zance muke maulati. Koya baki zai ce kwatance yake, shi ko misalin haka gaban ƙauri yake maulati. Rai ta kasa zai na sayaya yake, to mu so ba tulu ko ƙarya muke maulati. Na san aso ba ƙarya zance muke, ita sai ya da ko yaushe na so take maulati. Ta je a can nan ma bayanin ake, ba ta faɗo bayi misali ake maulati. In babu an ce babu roƙo ake, in ko akwai ta gane su murna take maulati. Ita ce da kanta yaya take, yaya hakan ne ya bayanin yake maulati. Inda ya aka ce Fatima an tike, buyan da ta buya bayyana take maulati. Zuhurin da yayi zuhuri buya yake, idan da ke gani makanta yake maulati. Idan da baya gani ko gani yake, abu baki mai magana shiru kai yake maulati. Bakin da bai magana bayani yake, ni shurjalo anan tikewa yake maulati. Duk an kure nazarinsu su ma suke, jasadin da ke motsi kamewa yake maulati. Jikin da bai motsi motsawa yake, to ya aka yi kuma ya ake maulati. Fatima kenan ya misalin yake, to sai shiru lamarin da girma yake maulati. Fatima ita makura take, me kure gudun maleji ita take maulati. Mu fa murna da zuwan gwanar mu muke, ma'ana mududin mamar mu muke maulati. Me haske ita ta daban take, shi yasa kaga fuskokin mu sheki suke maulati. Yau kun fahimta dai nishadi muke, walwalar mu a yau dai bayyana take maulati. Duka farcikin mu a nan ne yake, me ije damuwar mu yau nan take maulati. Dama tana nan kai bayani nake, shi salo na nishadi da daɗi yake maulati. Shi yasa kuka ga da na ja sai na rike, tamkar ta ni banda magana nake maulati. Masu ji sun ji da jin da yare nake, in kun fahimta to misali nake maulati. Fatima walla makura take, ai yiriri yau biki muke maulati. Ku fito yana mu lamarin ake, dangi a soya kauna fira muke maulati. Ya hidima ya soya yan uwa muke, a cikin batulun muradin ruhi take maulati. Makomar dukan bawa da inda yake, Fatima kenan yadda ka so rike maulati. Duk yadda kai rabon kaɗi ba kake, guguwa ta taso kowa ya rike maulati. Zamanin mu da munin yanayi yake, wasu 'yan bakin gida sai haushi suke maulati. Su gurinsu su toshe fitin da muke, ku gaya musu karyar su wasa suke maulati. Mutum umma a yau mafari muke, ba masu ma ba kai shiri ne muke maulati. Ba masu ma ba kai shiri ne
muke. Faduma na rike Maulati, wayo Allah Batuliya ya kuke. In na yi jigum sai na ji magana nake Maulati, kamar zafurta sai bakin ya rike. Wayo Allah Faduma hawaye nake Maulati, maganin haukan kuma ku ne kuke. In mun faɗi masu tadawa kuke Maulati, in mun kariya masu ɗari kuke. In mun yi kishi kuma shayarwa kuke Maulati, in za mu gaza ƙarfafan mu kuke. Komai kuma na Batulu godiya muke Maulati, komai kuma na Batulu godiya muke. Sallu ala nabi so yadda yake Maulati, alihi sahabbansa nisan su nake. Faduma ni a nan ne muke Maulati, Shehu Tijjani ubangidan du kake. Barhama na jibutinka makura kake Maulati, Alkusawi lamarinka daban yake. Shauka musu dan fili so na rike Maulati, Maula ya baba sharu adamu kuke. Ni dai da ku na ji na gani na rike Maulati, baban Aminu a inuwar ku nake. Hamdan ilahu ne godiya kari nake Maulati, komai na bada gun kai man kake. Na Batulu me Maula agunka yake Maulati, na Batulu me Maula agunka yake. Da abin da ka so kai mai kai ne kake Maulati, da abin da ka so kai mai kai ne kake Maulati.